shi yasa duk ɗan adam duk yadda ƙin Allah ya yi, in dai ana wa'azi da kyakkyawan magana da nuna ɗabi'u na musulunci masu kyau, ba a cire tsammanin shiryar mutum. Matsalar shine a yanzu mu musulmai ba mu cika demonstrating ɗabi'u na musulunci yadda ya dace ba. Wanda ba musulmi ba yana sata, musulmi na yi. Wanda ba musulmi yana cin amana, musulmi na yi. Wanda ba musulmi yana zalunci, musulmi na yi. Me abin sha'awa? Iya neman matan banza, musulmi na nema. Yana neman luwaɗi, musulmi na yi. To me abin sha'awa da zai sha'awan addininka? Wannan shine laifin. Ya dace inda za mu siffata da ɗabi'un addini yadda Allah ya ce, da wallahi ba faɗa ba komai ba zagi za ga jama'a da yawa suna kwaɗayin addini. Don babu kira ga addini da ya kai ka kira mutumin da bai san addinin ka ba da kyawawan ɗabi'unka, shi ya fi komai tasiri. Ɗabi'u na ƙwarai sun fi tasiri fiye da fassara ayoyi ko hadisai. Mu mu'amalance su a offices, a gonaki, a kasuwanni, su gane mu mutane ne masu gaskiya, masu amana, masu tausayi, masu adalci. Ya zama haƙƙinsu muna ba su an zalunce su ko da ba musulmi ba ne, kuma in mun zo hukunci mu musu adalci, kar mu kuskura mu zalunce su. Musulunci bai amince musulmi ya zalunci wanda ba musulmi ba, bai amince ya ci haƙƙin wanda ba musulmi ba. Musulunci bai amince ba. Dole ka yi adalci tsakanin mutane dukkaninsu ba tare da ka duba